Yayi likin, kai yayi likin. Yayi likin. Yayi likin. Wai dakata. Wai ba biyana. Ni wa yanzu ban gane inda kuka dosa ba. Wai da gaske wannan film ne ko dai kuna hira ne. Una ji wasu na cewa yayi Zabalolo best friend na girma ai ne. Ni zan tura maka ta DM. Ban so. Sai na tura maka wallahi sai ya shiga wayanka ko ka ci kaso. Ai ba ke lamba na bre shigo ba. Zan tura maka ta wannan ta TikTok ko ka ci kaso sai ka gani. Na ban ma so. Kai jama'a kaga ta rayuwa. Sheri kare ne ba. Ba a ƙarya da irin wannan abin. Yayi sulhu. Masu sai da gajeren wando ɗan TikTok shop ku kawo ni zan siya mai dozin 3. Ni na siya 5. 5 zan siya. Kin ga kin siya 3 na siya 5 ya kama 8 kenan. Albishirin ki bakin fito da na wani ba bidiyon ki yana nan ke ma don gutsun uwarki yana hanya wannan sharan fage ne. Wannan sharan fage ne wallahi tallahi. Ai dama na gaya miki daga ranar da zan huta na bacci sai ranar da tsuliyarki ta fito. Na ji wata ta ce wai ba shi bane. To. Ubanta ne? Ubanta ne? Duk wacce ta ce ba shi bane idan ubanta ne mun yarda. Kara mai da mutane marasa tunani mana. Kai jama'a. Ha da Allah. Kai? Ba ki gada zo wata comment ba wai anya bai yi da ladungo ba? Ayya. Gaskiya ne topic barin dan rubuta kar in manta shi ma ya kamata a yi bincike a kai. Very important. Shi ma ki binciko. Ɗauko shugaba TV. Waye kuma shugaba? Ai akwai waɗanda ma wallahi tallahi kun ga a waɗanda suka saki bidiyon nan sis na rantse miki da Allah akwai wacce ita ce giya muke za ta yi ciki wanda akan bola. Kan bola. Wai ku da ta kuke wai kawai kun zo kun ciwa mutum mutunci kawai sai ku je ku yi bacci. Yan bura uba ƙananan shegu ƙananan arna ƙananan ƴan iska waɗanda ba su Zulaiha bincike za a yi bari ga miki duk waɗanda sunan su ya shiga list ɗin ne sai an yi bincike a kansu. Wai Alfa wannan hotunan da kika jera naga kina duba naga hoton ki naga na Babiyana naga na waye da waye duka list ne kuna makin ne wanda ko aka succeed ne ake makin da koya ban gane ba. Ai duk wanda kaga hoton shi a can gurin yaya Usman list ne yanzu kaga wacce na ma ni ban ma santa ba amma dole ne zan sa a nemo min hotonta numban ta kan ba zai mun wuyan samu ba. Na san shahararrun 'yan iskar da suke da nambanta masu bankaɗe ta. So kaga ɗaya daga cikin su dole ya bankaɗo min da namban cikin daren nan ma kai. There is no peace for the wicked. Namban wa kike so in bankaɗo miki? Namban wa. Inna lillahi wa rajuna. Wai bayan da za a yi a kashe TikTok Arewa ne? Namban wa kike so masoyiya in bankaɗo miki shi? Ina neman namban Ladingo, ina neman namban Baba Gana. Ina neman lambar Mido. Duka suna cikin list ina. Ba ki da matsala. Shugaba? Babban yaya barka da dare. A kashe kyamara. Waye Ladingo kuma? Kina ji ne? Kina ji ne sis? Kin san sai da aka zo aka ce min fa Alfa ki sake duba bidiyon nan. Kin san a cikin ɗakin ta ne? A ɗakin ta ne mara ga ƴaƴan rakwata a buɗe. Ba ki ga ƴaƴan rakwata ba? A cikin ɗakin ta ne, a cikin babban ɗakin ta. Ainihin bedroom ɗinta ne aka yi wannan bidiyon. To dan gutsun uwar mamanka in ka isa ka zubda min da mutunci haka Allah ya tsinan albarka. Za ka gaya min mace ce ta haife ka ko namiji dan me cin uwarka. Kan bura uba a cikin ɗaki na makwanci na ai gashi nan ya saki ƴaƴan rakwata ga su nan ya saki ƴaƴan rakwata za a yi mutuwan kasko kan bura uba haba wallahi Zainab haka ta yi tsinuwa mala'ikun Allah suka tsine mata abin da ya faru kenan
Sai ga shi tana jirowa ga tsuliyar mijinta nan da 'ya'yan rakwaca a buɗe. Ga su nan yankartar a gari.